Assalamu alaikum. Jama'a, barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya. To Allah ya sa mu dace. Zan nuna muku yadda ake ainihin registration na Remitano. In Allah da sai ku biyo ni domin samun sauƙi gurin yadda ake rijista. Da farko, in aka turo maka link ɗin Remitano, kamar wanda yake son yi referral ɗinka, to sai ka shiga ta wannan referral ɗin. In ka shiga, zai buɗe maka ainihin interface ɗin, wato application ɗin. A lokacin idan baka yi download ɗin application ɗin ba, zai buɗe ka ta ainihin browser ɗinka. Ko mini browser kake amfani da ita, ko Google browser ne, duk wanda kake amfani zai dai wanda yake default a kai, to da shi zai yi amfani sai ya buɗe maka shi application ɗin a browser. Amma wannan ba yana nufin wai application ɗin ya installing ba. Daga baya sai ka je Play Store ka yi downloading ɗin application ɗin, ka ainihin installing a cikin wayarka. Sannan sai ka shiga kai login. To daga nan sai ka ci gaba da yin abubuwan yadda yake. To in kuma ba ka san ma wannan tsarin, to wanda ya referral ɗinka, kawai ka san menene referral code ɗin shi. Ainihin shi ne username ɗin shi. Idan ka san referral code ɗin nashi, to kawai tafi Play Store. In ka tafi Play Store, sai ka rubuta Remitano Network. In ka rubuta Remitano, idan ka rubuta Remitano Network, zai kawo maka shi sai ka yi installing. Idan ka yi installing ka buɗe, to sai ka ga ainihin yadda za ka yi login ko ka yi register. To yanzu za mu nuna muku yadda ake register a cikin application ɗin. Duk ɗaya ne, ko a application ɗin ya buɗe ko a browser. Yanzu ga shi nan na buɗe Remitano. Na buɗe Remitano, ga shi nan yana buɗewa. Yauwa, yana buɗewa, yauwa ya buɗe. To idan ya buɗe, za ka ga ya buɗe kamar haka. Sai ka je daga can sama ɓangaren hannun dama, za ka ga ɗan hoton body na mutum da hoton ƙirjin shi da ɗan kai a nan gefe. To sai ka ainihin danna shi. So sorry, wani abu ya shigo, bari in cancel ɗin shi. Yauwa, idan ka ga wannan hoton daga can ƙarshe can sama daga hannun dama, na farko hoton ɗan passport ɗin mutum, sai ka danna shi. In ka danna shi, zai buɗe maka kamar haka. To yana buɗewa, za ka ga wajen login/register. Shi za ka yi clicking. In ka yi clicking, idan already ka yi register, sai ka yi login. In ko ba ka yi register ba, to sai ka yi register. Sai mu danna shi misali haka. Yauwa, yanzu ga shi ya buɗe. Login/register. Sai a ƙasa aka sa sign in with Google, sign in with Facebook, sign in with email. To ya kamata kana daman za ka tanaji Google Gmail. Sai ka danna na farko ɗinnan sign in with Gmail. Ga shi nan na danna. Yauwa, to ga shi nan yana buɗewa. Yauwa, to a nan ka ga waɗannan su ne duk Gmail ɗin da nake da su a kai. To already in da ka yi sign in ɗin, to kana sa email ɗinka, za ka ga login ɗinka ya shiga. In kuma ya ga baƙon email ne, to zai tafi process na registration. To a nan sai in je in yi, in ka ga kai a wayarka, ka ga email ɗinka a nan, to kawai ka selecting ɗin shi. In ba gani ba, sai ka yi add email, add another account. Ga shi nan na taɓa, to ya tafi, yana checking information. Nan yana son authenticating daga wayata, tabbatar da ni ne ke ainihin abun nan aiki da wayar. Wannan security na sa ma wayata, wanda ko da wani ya zo zai buɗe, ba za ta buɗe ba sai na sa pin. To a nan ya buɗe, sai ka sa email ɗin da za ka yi ma register. Misali, kamar ni akwai wannan zan yi ma Nasir Sumayya 12. Yauwa, ga shi ma ya buɗe mun. Shi ke nan na sa shi. Nasir Sumayya 12@gmail.com. To zai ce in sa next, sai in sa next. To shi nan zai bani dama kuma in sa password na email ɗin. Misali, idan na sa password ɗin na email ɗin, na sa next, to zai shiga.
ya ce mun password ɗin ba daidai ba ne. To ina ga na yi kuskure kenan. Bari mu gani. Bari mu sake gwadawa. To ya yi daidai kenan. Yauwa ya yi daidai yanzu. Ya buɗe. To sai in sa I agree. Yauwa. Yauwa gashi nan yana buɗewa. To har yanzu dai sign, kar ka manta wannan sign in fa na email ne za ka yi. Yauwa password ɗin email ɗinka za ka sa a gurin. Wannan kana son ka yi verifying email ka yi authenticating email ɗinka cewa naka ne. To ka sa email ɗin sai ka sa password ɗin email ɗin. Yauwa. To yanzu mun dawo wajen login na da rijista na Remitano. Yanzu ya tabbatar da cewa email ɗin naka ne. So yanzu ya shiga. To ya gani. To yanzu ya ga cewa ba wannan email ɗin ba a mai rijista ba. So ka ga yanzu nan ya kawo email ɗin a matsayin username. To in ka ga dama kana iya barin shi a matsayin username ɗinka. In kuma kana so ka canza to za ka canza. Nan kuma a kula referral code. Wannan referral code ɗin shine za ka rubuta muddas sai ka sa 00. 00 ɗin na numbers ne fa, ba O ba ne. Yauwa 00. To wannan shine referral code ɗina. Yauwa wannan training na maka kyauta. Ni kuma in kana son ka biya ni, in ka je registration to sai ka sa referral code ɗina. To shine za ka samu bonus, ni ma zan samu bonus. Za ka samu, zan samu. Amma idan kai ba referral ba za su baka bonus ba. Yauwa a kiyaye. Domin wani yana iya zuwa ya ce to shi ma ya za ya iya register ya samu bonus. Kamar ko yana ma baƙin ciki ne to oho. To shi kenan to kai ma kai ma kanka. Idan ba ka sa ba za ka samu ba, ni ma ba zan samu ba. To a kiyaye ka ga MUDDAS sai 00. Muddas 00 shine ainihin referral code ɗin. Sai ka sa continue. Yauwa. To idan ka sa continue to zai tafi. Idan ya tafi zai kuma kawo gurin yauwa. To ka ga zai kawo ka terms of services. Sai ka ce I have read and agree. Sai ka yi clicking ɗin shi gashi nan. Yauwa. Yauwa to na yi clicking ɗin shi. To yanzu ya yi mana register. Ka ga ma har ya shigo a sama gashi. Ya rubuta Nasiru Sumayya 12 shine username ɗina. To idan ya zo ya maka wannan to next abu da za ka je ka ga verify ko kuma ina ga zan tsaya muku a nan. Kada abin yayi yawa. Idan aka iya wannan nan gaba kuma za mu zo kuma yadda za ka yi verifying account ɗinka, ma'ana yadda za ka yi KYC, za ka yi verifying number ɗinka, za ka yi verifying national ID card ɗinka ko NIN slip ɗinka ko voters card ɗinka duk suna accepting. Sannan kuma za ka zo ka yi verifying sauran abubuwa ne. Wannan za mu tsaya a nan sai nan gaba za mu turo yadda za a yi verification. Sai anjima ku. Yauwa bayan nan kuma akwai wani ƙarin bayani. Sau da yawa idan ka sa referral code ɗin to za ka ga bai hawa. Sai ka ga sunan wani can na wata ƙasa wanda ba ka sani ba shine zai hau. To yanzu idan ka buɗe ya zo maka nan, idan ka zo nan sai ka gangaro. Bari in ɗan dawo baya tun da ba lallai ba ne ya zamanto nan zai buɗe ma kowa. Yauwa idan ya buɗe maka nan to wannan sai ka koma gurin ɗan mutumin nan na passport ɗin mutum can sama daga ɓangaren hagunka daga can sama. Wannan ɗan habbodi na mutum ɗinnan cartoon ɗin mutum ɗinnan sai ka taɓa. To shine zai buɗe maka wannan menu ɗin. Idan kuma already daman a nan ɗin ya buɗe maka to ba sai ka buɗe ba. Na dai ɗan koma baya ne can domin ka ga ta inda za ka shigo. Saboda wani ta iya yiwuwa yana gama registration ɗin ba nan zai kawo shi ba. To kafin ka fara komai yana da kyau ka yi checking ɗin nan sai ka dawo ka duba settings. Sai ka shiga settings. In ka shiga settings gashi nan na shiga.
To sai ka yo ƙasa, sai ka yo ƙasa, sai ka yo ƙasa za ka ga referral code. Referral code sai ka danna referral code. In ka ga referral code, yauwa to kun ga ya hau. To idan ka ga ba wannan sunan ba ne a gurin wajen referral code ɗin, ka ga wannan change ɗin, sai ka danna change ɗin nan. In ka danna change zai ce ka shigar da referral code ɗin a nan. Sai ka shigar da referral code ɗin a nan, sai ka ce Muddas 00, sai ka ce confirm. Yauwa in kai confirm to shi ke nan gashi nan ya shigo. To in sha Allah saboda akwai wanda na ɗan yi ma da yawa gaskiya an samu matsala. Referral code ɗin nan bai shiga ba. To da bai shiga ba suka je suka fara mining. In har ka fara mining ba a canza ba to haka zai tafi. To ma'ana shi wannan referral code ɗin ko da yaushe duk lokacin da waɗansu abubuwa suke faruwa ina ganin ka kuma zan iya ma magana. In wani akwai wani matsala zan iya gyara maka da sauransu. Idan wani ya zama referral ɗinka a can wata ƙasa wanda ba ka san shi ba, ta ya za a yi ka nemo shi in kana buƙatar wani gyara kuma bai san ka ba? Ta ya za a yi ya taimake ka ya gayyace ka akan waɗansu programs da Remitano suke wanda kai ba ka san da su ba? Wanda ta hanyar nan zan iya gayyace ka kuma za mu samu bonus ɗin da ya kamata mu samu. To sai a kiyaye da wannan ainihin referral code ɗin. Allah ya bamu sa'a. Ma'adallah.